wannan lamari fa wannan lamari abokina abubuwan nan na bani mamaki. Subhanallah. Kai, wato ka san a matsayina na sarkin dawa. Mai dawa. Abubuwan nan da mu gane-ganen da muke yi a jeji. An ce min shekaran jiya kun je daji kun kamo gada. Ai a wannan mun kamo ko dai na kamo. Allah mai dawa. Uzu billahi. Ban insha. Wato ina gaya maka na je jeji. Na shiga jeji na kamo gada. Na zo na yanka gadar. Na gasa ta na komai na ci na ƙoshi. Allah sarki. To sai ishirwa ta kama ni. Na san ka sai na majin kishirwa. Sai na makala an garata. Sai na ce to bara in je in dan samu ruwa a jejin nan. Na tabo na je na sha ruwa. Ina baka labarin nan. Ina jin ka. Na sha na ƙoshi na taho. Sai ga wani dan saurayi ya taho. To cikin dokar daji na yi abin ni kayawa ya bani mamaki. Nace da shi ban Allah yaya ice min da Allah tambaya yake yi. Allah ya sa na sani. A cikin daji. A cikin daji. Sai nace da shi sai ice min ai abu ne da shi. Nace menene sai ice min in zo mu je mu gani. To da na bi shi. Kuma kai mai dawa sai ka bi shi? Sai a tuni. Namijin kenan ai. Da na bi shi. Sai na je na ga ai bila ce isa to. Ya Allah tsaya mai dawa. Bila ta nan Abuja aka sato aka kai daji. Ashe kana fahimta. Haka zancen yake. Gaya mu. Da isa ci wannan bila ya rasa yadda zai yi da ita. Shikenan sai na ce da shi ni kana da farko na ɗan yi tantama. Sai na ce da shi yaro da gaske ne bila ce ko kuwa sai ya ce min in ina so in sani to in bi shi in gani. Kwarai kwa. Ya rike hannuna muka tafi tiryan muka je ya nuna min. Sai na je na ga bila ce ga ta nan da masu gadi har da Buhari ma bai fita ba. Wai kai har da sojojin nan duka aka sato? Duk suna ciki. To abun mamaki ba zai kare ba. Na jin ka. In ka je nan ba akwai wani ɗan yaro ba da yake tura waka ɗan baki haka mai ɗan tsage ta nan da Allah wajen garejin nan. Naji, zaka ce min tsohon ɗan bumburutu ɗin nan. Shi yanzu ya daina, ka san da kameraman ne yayi. Ya daina yanzu editing yake yi. Ɗan baki yaro haka. Shi ɗan dogo kaɗan. Mukutar yau wato ta ɗan gefen shi haka. To nan guririn naga an share wani guri. Wai ina yan kurkuren motocin nan. Agwagwa da buje. Ita a daidaita sahu ake kiranta a Kano. A kwarai kuwa. Wai nan naga an buɗe musu fili wai za su ringa yin lodin Kano da 1,200 da naira 50. In kuka yi azahar a nan, to in Allah da a Kano za ku yi la'asar. To Allah isa. Wai a cikin bene kenan akan wannan 'yan motai? Kai Lado ba ka da fahimta, ba ka ji abin da muke cewa ba? Ai ni matsala ta da ku. Kun zo ku samu mutum a kofar gida a zaune ya dan huta. To. Kun zo sai wannan ya shafto nashi kare daban. Kai ka shafto wannan wani irin ni kai. Da Allah zan kore ku daga. To ba kore mu. Daya Lado kana nufin ni din ma ƙarya na faɗa? To wanda ya ce. Tsoho kamata. Da Allah baba. Tsoho kamata ni za ku rinka ma wannan ƙarya. Tsoho. Da Allah in tambaye. Allah saboda annabi. In tambaye ka mana. Da ya haba. Sai an jima, sai an jima, sai an jima. Tambaye ka mana. Sai an jima. Dan Allah tsoho zo. Ka tambaye ni me? Ya hakuri baba. Bayan da kun cika ni da kai wannan. Wai meye sanadiyar wannan durƙushewar taka? Allahu akbar yaro. Yaro ka tuna min kenan. Ai da ka ambaci wannan al'amari. Ni kai na sai ka sa jikina yake tsuma. Ai wannan abin da kake gani haka nan. Ai ba karamin al'amari bane bai faru da ni. Gaba ɗaya kenan. Yakin duniya na farko gaba ɗaya. Wannan ɗan durƙusa da kaga ina yi haka. Baba. Ai ba ƙaramar jarumta ne bane kai. Allah sarki. Irin jarumtar da nayi. Da haƙoran da nayi. Da ƙoƙarin da nayi a wannan shekara. Baba. Yaƙi da naga an kakata. Naga Najeriya dai to abun faida ne ma shi tura. Na ce kai bari kada in ja mana na ɗauke na tantara Najeriya gaba ɗaya. Ina tattare ta na tattara sai na biya. Dawo da shi na ake. Ka ji abin da ya kawo sanadiyan wannan al'amari ka ganna haka. Ai da ba ka da. Ana ba mu alkhairi. Ana ba mu alkhairi. Baba zo ka ji baba. Zo baba. Yaro. Baba na dade ban kalli tsoho irin kana ce mai ba Allah ya isa. Amma kai kan Allah ya isa.